yayin da za a binne mamaci, ya kai wanda kake raye, a yanzu ka sani zaka game da bakin ciki guda uku. Na ɗaya, mutanen da suka san ka sama-sama za su rika faɗar Allah sarki bawan Allah ya rasu. Na biyu, abokanka za su yi bakin ciki na 'yan awoyi ko kuma kwanaki, daga baya su ci gaba da harkokinsu har suna dariya. Na uku, an daɗe ana bakin ciki a cikin gidanku ya kai mako ɗaya ko biyu, ko kuma wata ko wata biyu ko shekara. Bayan nan sai su ajiye ka a cikin littafin tarihi, rayuwarka ta ƙarya ta ƙare ta gidan duniya, ka fara rayuwa ta gaskiya ita ce ta gidan lahira. Ka sani cewa ka rabu da kyawun da ke gare ka, dukiyar da ka mallaka, lafiyar da ke gare ka, 'ya'yan da ka haifa, ka rabu da benayen da ka mallaka, sannan ka rabu da matarka. Babu abin da ya maka saura sai aikin da ka aikata. Daga nan za ka fara rayuwa ta gaskiya kuma mara iyaka. Tambaya a nan, me ka tanadar ma rayuwarka ta kabari da kuma ta lahira? Ka sani wannan al'amari ne da ke buƙatar tunani mai zurfi. Saboda haka kai ƙoƙarin kiyaye waɗannan abubuwa kamar haka: aikata farillai, aikata nafilfili ko nafiloli, yin sadaka a ɓoye, ayyuka masu kyau, sallar dare, ko ka samu rabauta a lahira. Idan Allah ya datar da kai kana daga cikin masu taimakon mutane ta hanyar tunatar da su wannan zantukan masu muhimmanci, to ka sani za ka samu ladarka a cikin littafanka na kyawawan ayyuka, saboda mamaci yakan zaɓi ya sadaka idan Allah ya ara masa damar komawa duniya. Allah na faɗin a yayin da bawa ya zo mutuwa, yakan faɗi cewa, ya Ubangiji, da za a jinkirta mini ya zuwa wani lokaci da na yi sadaka, bai ce da ya yi hajji ba ko umara ko sallah ko azumi. Malamai suka ce mamaci bai ambaci ya sadaka ba sai don ganin girman ladar sadaka da ya gani a yayin da ya mutu. Don haka ku yawaita sadaka, ku sani mumini yana cikin inuwar sadakarsa a ranar alkiyama. Daure kai sadaka kai sharing zuwa ga abokan arziki da 'yan uwa. Don Allah muna roƙonku ku bada minti ɗaya a cikin lokacinku domin miƙa wannan sadaka da niyyar yin nasiha. Ku sani cewa kalma mai daɗi sadaka ce. Allah ya sa duniya da lahira mu dace. Daga Gudun Duniya TV.